Good. Likey. Scotland, wanda ya auna kasar Scotland a 1855, Mr. Michael Jinjiri. Michael Jinjiri kuwa? Mr. Dubisky shine wanda ya kama masa tef. Suka auna tsawon Scotland. Da Michael Jinjiri rike gabar. Wai! Shi kuma Dubisky rike tef. Sai da shekara ya tafiya. A ƙar! Likey. What's up? Likey. The Prophet ﷺ said, a time will come when holding on to my religion, holding on to Islam, will become as difficult as holding on to charcoal. The charcoals that we smoke shisha with. The Prophet said, try and hold on to it. It burns you, let go of it. The Prophet ﷺ said, that's what my religion will become like. Is it not like that today? We come to the masjid, but then the heat of the girls and the guys and the music and the haram, it grabs you, right? So it's hard to hold on to Islam. The Prophet gave you an advice in another hadith. The Prophet ﷺ said, be patient, and you will drink from my hands at the fountain of Al-Kawthar. Brothers and sisters, wallahi I don't get paid for this. Wallahi it's because I love you for the sake of Allah. I came from this life. Likey. Hey, my jarida! Kau! Kau! Akwai inda gwamnati ta ba talakawa kuɗi kyauta? A'a babu. To ta yaka. Ban sayan jaridar ka. Inda akwai inda aka ce kowa ta waya amsa. Likey. Abakar. An gaishe ki. Kana zaune? Ki da kina. Me haka? To yanzu haka kawai ba zan mare ka ba duk cikin soyayya ne ai. Shi ne ka mare ni? To me a ce? Kawai ina so nake so ki gaura mun mari. Wannan wani irin hauka ce? Wayo Allah na shiga uku na wayo Allah mama. Haka kawai? Lafiya? Likey.